misali game da muhimmancin addu'a, har muka buga misali da Abu Darda. Abu Darda wata rana wani mutum ya same shi a kasuwa a guje, ya ce, ya Abu Darda, gidanka yana nan yana ci da gobara, gidanka ya kama da wuta yana ƙonewa. Sai ya kalli mutumin ya murmushi ya ce, a'a, ni na san Allah ba zai mun haka ba. Sai ce, ya kai ka san wannan? Ya ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu wata addu'a, cewa idan muka yi addu'an nan muka bar gida, babu abin da zai samu gidan, babu cutuwar da za ta same shi. Sai ce, wannan wace addu'a ce? Ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim, ma sha Allahu kana ma lam yasha lam yakun, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Yace wannan addu'a duk wanda yayi ta to ba abin da zai samu gidan shi insha Allah, da shi da ahalin shi da dukiyar shi da komai ba abin da zai tabbata. Mutumin ya ce, kai Abu Darda, mu je kaga wannan, kaga abin da ke faru. Sai suka kama hanya suka tafi, suna hango hayaki wuta bal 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 tana ci. Suna zuwa kuwa sai suka ga ashe gidan makwabcin shi ne yake ci ba na shi ba, kuma gaba ɗaya gidan ya ƙone, amma ko katanga shi bai taɓa ba. Za ka iya yin wannan addu'a in za ka bar rofarka, za ka yi idan za ka bar gidanka, za ka iya idan ma ka fita daga ko motar ka ce za ka iya yi ka bari, insha Allah ba abin da zai faru. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci, kuma kamar yadda na gaya mana, duk lokacin da mutum zai addu'a ya daina saka shakku. Duk mutumin da ke sa shakku, to addu'a shi ba ta zuwa ko ina, ba a karɓar ta. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da amma yuribuka ila ma la yuribu, ka bar abin da kake kokonto ka koma wanda baka kokonto. Malam, ko da mace ce zaka aura ka kasa nutsuwa, ka kyale ta. In wani business kake so ka shiga, ka ji kokonto yayi maka yawa, to ka bari. Annabi ne ya faɗa. An gane? Ko ko a'a, wata makaranta ce kake so ka sa ɗanka, amma kana da taraddadi, ya tarbiya ya kaza, to ka bari. Wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani tantama ko kokonto a ciki.